Ya sunan malama na tsaye da shi a hanya ko? To ai sai dole yanzu sunan ki yadda Allah ya baki ina aikin yi da shi. Ki ganin ni ba ban ma saba rayuwa a Najeriya nan ba duk zafi ya cika ta. Ko karatu na aikin ga a kasashen turai na yi. Wallahi ai za ki iya karatu a Maiduguri United Center. Kin ganin nan nike in kai ki ma Kenya ki karatu ki a can. Kisan ana Aliko Dangote. To ai da babana da Aliko Dangote a haka suke. Wallahi yanzu ma abin da ya sa shi ganna a kafar motocin ne can ba sa shigowa lungun nan kawai dama duk can na ganki na ce bari a fasa motocin. Wannan kamar Zubairu ne, Zubairu namu na nan bayan gida. Ina kamar gogo tana can tana jiran da za ka ɗimo mata ruwa. Ai ku gwaggwama ta yi fushi, ragowar kokon safin mata ce ba za ta baka ba. Shi ne ma'anan dumamun ka tun na safe iya nan a ajiye. To a wannan tsawa ma kai kana tsara ta ma a na faɗe. Ashe ma kai dama ɗan garuwa ne? A ba ka. Kai kiliya.